Yauwa, wannan bidiyon zai nuna muku yadda za ku tura wani coins ɗinku na Dox idan an yi launching a Binance. Waɗanda suka tura coins ɗinsu na Dox zuwa ga Binance, musamman waɗanda suke balance ɗinsu ɗan kaɗan ne, maybe a ce 3,000 ne ko 4,000 ko 5,000, akan iya samun wani tsaiko. Idan ka shigo za ka siyar da coin ɗinka wanda yake bai kai wani adadi ba a wajen trade nan wajen a wajen trade. To sukan hana mutum ya siyar matuƙar ba ya kai wani adadi ba. So adadin wasu lokacin sukan ce in bai kai ne daidai da $5 ba, to muƙaddara kuma shi abun naka bai kai na $5 ba, babu misali ne. Za su iya cewa in bai kai na $10 ba, ba za ka iya siyarwa ba. Sai dai kana ji kana gani sai dai ka kalle shi. Sannan kuma dama mafi yawanci sabon coins idan aka yi launching ɗinsa ba daga launching ne ranar ake fara converting ba. Bari ka je sashin converting a nan wajen ka yi converting ɗinsa duk babu damar yin haka. To me dabara? Dabara shine nan sai ka yi amfani da Binance Pay ka tura ma wani mai Binance ɗin ko ɗan uwanka ne ko abokinka wanda yake da shi da yawa, sai ku haɗa a waje guda sai ku siyar da shi. Ko kuma in akwai wani mai siyan shi Dox ɗin, to kawai sai ka yi amfani da Binance Pay ɗinsa ka tura masa. Amma kamar yadda muka nuna yadda ake internet transfer a Bitget da kuma Bybit, shi ma haka yake. Iya mai Binance ne za ka iya tura masa wannan komai ƙanƙantar abun naka. Saboda haka wannan ga waɗanda suna da matsalar coin ɗinsu ɗan kaɗan ne, su ne wannan update ɗin ya shafa. To da farko sai ka shigo nan wurin idan ka shiga ya buɗe maka, zai kai ka wajen da za ka tura wani. To da farko shi wanda za ka tura mawa ɗin ya zama yana da Binance ID ɗinsa gashi, shi nan zai kwafa. Ko kai ne nan in kai za a turo mawa, sai ka zo ka ɗauki wannan Binance ID ɗin ka taɓa copy. Kana taɓa copy shikenan kun ga yayi copy misali. To zai ka tura wanda zai turo maka. In shi ne kuma ya turo maka, sai ka zo za ka tura masa sai ka taɓa send ɗin nan. Sai ka taɓa send. To idan ka taɓa send gashi nan sai ka taɓa, sai ka zo idan lambar wayarsa ya baka gashi nan. In idan Gmail ne haka, in Binance ID ne shi ma gashi nan. Idan Pay ID ne gashi nan. To muƙaddara da Binance ID ne ko kuma da Pay ID ne gashi nan Pay ID. Ku lura da bambanci da Binance ID. Binance ID shine nan UID. Shi kuma Pay ID shine nan wannan wanda na ɗauka yanzu kafin na zo nan wajen. To sau har ka lura sosai. So idan Pay ID ne gashi nan sai na shiga nan wajen. To na dawo da shi sai na saka Pay ID ɗin a nan wajen. So zan saka nawa da na ɗauka yanzu tun da misali muke buga. To idan muka saka shi sai ka taɓa continue. In ka taɓa continue zai yi searching ɗin wannan abun da kun ga sun nuna mun ba su game wannan ba. To maybe saboda nawa ne ba za su bani dama in gan shi ba. Bari gwada yin amfani da Binance ID. To idan ka saka Binance ID a nan, sai mu taɓa continue. Yauwa gashi nan ya fito min da shi shine. To idan kuka saka gashi nan zai nuna haka, to sai ka zaɓo shi a nan dabarar ka wannan shine nan komai ƙanƙantar abinka, komai ƙanƙantar coin ɗinka, coin ɗin nan kowanne iri ne, BTC ne, USDT ne, ko dala ce ko wani abu. Idan ta yi ƙanƙantar da ba za ka iya yin amfani da ita ba, ko kuma misali ba za ka iya sayar da ita a nan wajen ba, ko kuma kana so ka haɗa da wata a wani wajen na account ɗin Binance ɗin, sai ka yi amfani da wannan dabara. Sai ka zo ka zaɓi coin ɗin gashi nan USDT. To misali ba shi bane nake so na tura. Sai na zo idan na zaɓo a nan wajen na buɗo, sai na yi sacin ɗin coin ɗin da zan yi a nan wajen. Kun fahimta? Ko ne sacin anan sorry. Sai ne sacin ɗinsa. Ga nan balance ina ne irin wanda nake da su suke tunanin ko akwai a ciki. In ka zo ma kana shigowa za ka ga janyo ƙasa, za ka ga Dox ɗinka a nan wajen. To sai ka yi sacin muƙaddara Dox ɗin ne duk da yanzu babu shi. To muƙaddara wannan Dogecoin ɗin shine nan. Tunda ba a fara trading ɗin Dox ba. To sai ka taɓa shi misali. To kaga ka nuna shi za ka tura ga nan ya hau nan wajen. Sai ka rubuta adadi a nan. Kana taɓa wajen sai ka sa adadin Dox ɗin. Misali a ce ƙwaya 1,000 ne da kai Dox ɗinka. Sai ka yi haka kaga kun ga shine misali ya hau. Sai ka taɓa continue. Da ka taɓa continue, to kun gani yanzu saboda re-enter ba sun ƙara tambaya in saka wannan ID ɗin daidai na ɗauko shi ko kuma ba daidai ba. Saboda a tabbatar sai na saka shi ne confirming. Shikenan kawai za ka ga ya buɗo maka sauran bayanan wannan ragowar wajen ba zai gagare ku ba insha Allah ta'ala. To wannan shine yadda za ku tura ma wani coin ɗinku da ba zai iya yiwuwa ku iya siyarwa ba. Sai ku tura wani ya haɗa a waje guda. Wannan shine bidiyo a takaice guidance kenan. Allah ya bamu sa'a. So kada ku manta ku yi mana subscribe ku danna alamar ƙararrawa saboda idan mun ɗora sababbin abubuwa ku ci gaba da gani insha Allah.